Barka da zuwa From tasha mai albarka, tashar da take kawo muku labaran Kannywood da ma na waje. Don yau ne farkon ziyartar wannan tasha mai albarka, muna roƙonka da ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu a koda yaushe. Alakar gaskiya ita ke samaraya zuciya, kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya.